Sai da ka shigo min gida baka ta tambaya sallama fa. Sallama? Wannan cewa gidan matan aure bane. Gidan matan aure? Makogwaran liman ma ya ci gidansu. To matar auren ta matar ta zaka zo ka nanike ta a wannan gurin haka? Ah, to ai duk dadin zobe bai ya dan yatsa ba. Ka raba jini da hanta, yar uwata ce. Cikin mu daya. Ni na sha nono na bar mata. Zaka raba mu ne? Bib na gaya maka dan uwana ne, dan gidan inda ta jakara. Wallahi yar uwa nake gaya miki. Kin ga inda kika yi dindimi ne yake. Da gaske? Wallahi haka mutane suke ta faɗa ni kuma ban yadda ba. Ai da ka zo Ko ka an samu abin ne. Abin da mai zuma bai so. Wallahi kai dai ka. Wallahi to gashi nan dai. Sister kin yi kyau an gaya miki ina so na zo miki da kaya nake gaya miki niki da Da gaske? Wannan kuma waye wannan? Dan uwana ne. Wannan dan uwan naki me yasa ban san shi ba a cikin dangin ku gaba ɗaya ban san wannan ba? A to ai ni sister ta ce ina Saudiya ne. Naji an yi aure na zo in mata Allah ya sanya da kai. To matar auren ta matar ta zaka zo ka nanike ta a wannan gurin haka? Ah, to ai duk dadin zobe bai ya dan yatsa ba. Ka raba jini da hanta, yar uwata ce. Cikin mu daya. Ni na sha nono na bar mata. Zaka raba mu ne? Bib na gaya maka dan uwana ne, dan gidan inda ta jakara. A ina na san shi? Ban san shi ba kam cikin famulin ku ban san shi ba. Waye wannan? Ban gane waye wannan ba. Dan gidan inda ta jakara, na gaya maka dan gidan inda ta jakara. Baki gaya masa matsayina bane? Na gaya masa dan gidan inda ta jakara. Waye kai? Ni ce yatta. Uwar mu ɗaya uban mu ɗaya. Uwar ku ɗaya uban ku ɗaya. Insha Allah. Okay. Gaskiya Aka ne. ya kuma. Yau dole ka tukutumar ubanka. A'a, ban gane ba. Hanyar ma da kare. Daga zuwa wajen yar uwata suka dauko sanda ka ce zaka dake ni. Matar ta wace zaka zauna ka nanike ta ka dinga cewa yar uwarka ce? To ni ka saurara da Allah. Kaga ni maharraman wani ne. Aure ne a kaina ni ma an kawo sa rana ta ko ba haka bane. Kar ka dake ni. Wallahi ka jawo kanka hau da jogo. To zaka tukutumar ubanka yau. Dole. Ayyo, dan girman Allah ka fa man asiri wallahi. Wallahi ba dan ƙara zuwa gidan nan. Zan kuma ganin ka? Wayo, wannan tsayi. Ke, suwai ba. Kudin adashin da kika ci baki biya ba. Sai da ka shigo min gida baka ta tambaya sallama fa. Sallama? Wannan cewa gidan matan aure bane. Gidan matan aure? Makogwaran liman ma ya ci gidansu. Ni za ki gaya wa aure? An gaya maka To auren. kin san Allah adashin da kika cikin ci zubi tara. Baki biya ba saboda haka yau kowace wace ni da ke kuturwa ta sha giya. Dama an gaya min halinki. An ce halinki ba shi da kyau. Idan kika ci adashin mutane ba ke wallahi ba fita titi ne da ke. Ni za ki gaya wa aure? Kai! Ya saurara da Allah kana neman kai hannu kirji. Mata ka dena taba ne. Zana son iskanci. A gaban matan ta gaba kai ko kunya baka da shi. Ne taba ka? Ke ba za ki rika kishi ba za ki nuna kishi ba. Ke ni hada ki da dole da taba min kirji ba na san shi ba. Sai kin biya ni kudin adashe da. Wallahi tallahi ko mu da kunni da ke. Ni ita ce abokiyar yi ta. Ka dena taba ni ma haran banka ce da ranka taba ni. Wallahi da mace kaza ne. Sai kin biya ni kudin adashe na wallahi. Wallahi sai kin biya ni kudin adashe na. Kai. Me wannan? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Baturen da yake ma wallahi tsoron ki yake bindiga. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu masu sauraron mu. Yawwa, kada ku manta da Allah jama'a muna tare da ku a ko da wani lokaci kamar yadda kuma kuke bibiyar mu a shafuffukan mu. Ku kasance da mu a ko da yaushe a wannan YouTube din namu mai suna Tama Hausa TV. Za mu riga kokarin ɗoro muku abubuwa irin na barkwanci, nishaɗantarwa, abubuwa dai gashi nan. Amma yadda muke ɗorawa a TikTok, muke ɗorawa a shafuffuka na Facebook, to insha Allah za mu riga kokarin ɗoro muku kowane irin abu ne wanda zai nishaɗantar da ku a wannan tasha tamu mai suna Tama Hausa TV. Masoya kada a manta masu bibiyar mu. A danna mana subscribe. A danna ƙararrawar sanarwa domin alamar notification kenan daga zarar mun ɗoro hajar mu a kowane lokaci zai rika zuwa maka. Fatan alkhairi, masoya ne naku jarumi Abubakar Kilina. Kilina. Fatan alkhairi.